mai matukar zafi da Muhammad Reza Naƙari ya tura wa ƙasar Amurka, inda wani ɗan jarida yake tambayarsa da cewa duk tsawon wannan yakin da kuka daɗe kuna yi ba kwa tunani ko kuma ba kwa shakkun cewa ƙasar Amurka za ta harba muku makamin nukiliya, inda Muhammad Reza ɗin ya ce harba muna makamin nukiliya yana da matukar haɗari, zai sa ƙasar Amurka ta shiga matukar haɗarin da bata taɓa shiga ba duniya, inda yake cewa daga ranar da ƙasar Amurka ta kuskura ta yi gwajin harba mana makamin nukiliya, to washegarin ranar duniya za ta ga abin da bata taɓa gani ba, duniya za ta karɓi abin da bata taɓa karɓa ba. Me kuke tunani? Me ya zo ranku? Me kuke tunanin Iran za su yi idan har ƙasar Amurka ta gwada tunanin cewa za ta harba mata makamin nukiliya? Menene kuma duniya bata taɓa gani ba wanda ƙasar Iran za ta nuna wa duniya? Amma bari in bar muku wannan tambayar, saboda ni kaina na tsaya ina ta tunani sosai da nake kallon labaran nan nasa. Ya ce duniya za ta ga abin da bata taba gani ba. Daga cikin bayanansa ya ce za su karɓe duk wani abu da ya shafi Amurka. Wato lokaci zai zo ƙasar Iran za ta karɓe duk wani zalunci, duk wani abu da ƙasar Amurka ta anshe da sunan zalunci ta maida shi nata, ƙasar Iran tana shirye da ta kwace shi baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.